sauti daga arewablog.com. Lokaci ne na tashi hankali na da na shen da unguwada abinda zana harata ne yabon wuyar in samu zama muke kamar cida mai ko muke ya mangyada abinda za mu sa a cikin yana wuyar mu samu muna halin da babu dadi ga yan siyasa na ta kauri su ne suke raban mu kuɗi lokacin zabe ya dawo suna siyan mu adina baran da bi mu adana su samu daukar sana mu dorawa dukkan mutum da ba za ya ce sai sun yi ba ai lokaci ya shuɗe ga rayuwa ta bauɗe mutare ilimin mu aiki yana wuyar mu samu tashi na hankali ga mu da an fito da an gamu ba wanda za ya jada mu zuciyar mu ce ne ta kuwa na wace bato na kauri faɗa muke mun saba da marmarin ai arba gudun mu dai mu birge wanda ya samu sarkowa da mababa sana'a kare mu babu da'a mu dai gani muke idan aka ba mu mai komai kullum fa rayuwa muke ba wanda za ya tsallake cikin kasar mu mun ji gata kan ya samu kawara mun je kasar da ba ta mu ba suna ganin mu yan uba duk sun sani mai dake da dai ba su ce mai ta gida ba akwai a tashi zan fada kasar mu ba da lalgyada bare mu zo mu dawo da kwanta mu raba mu kowa mun gwamnati zaman waje kullum abi mu guje jami'an tsaro suna so siya gari garkowa su suke zama da mu kullum fada suke da mu gani suke yi za mu kar sun mu ka samu dama dawo kasar mu har gari mu samu yan sirhadari cikin kasar mu babu komai sai wahala ta nema wasu sun zama karuwai wadansu ko ya sace sace mun yi mu ne mun yi barayi da ban cike bai kau ba sai mu da mun yi batuwa kai gida dai haraji a kai a bayyana wa duniya ƙarya mun kai wa manya to ai lokacin ga ya fuku dan haka mu ma mun zaku da zuciyar da babu tsoro za ta yi da kaga kowa ba kowa bane ni amma ina da rishi to wahala ba ta kamba su ba sa canza ba yarin tar zuwa girma ba mu kai ga cewa su ba sa jin kanmu san ba sa tausan mu kafin su hau mulki ne sun hau sai su buya matsala ta same mu sa nuna san san mu sun manta da shafin madamu makarke makami duka sun boye ƴaƴan su sai waje ne karatun su.